Lokacin da na zaunar da ƴar uwa kimar gaya ne mata magana hada ta da Suleiman bata kuka haka ba. In a kingdom full of joy, happiness and brotherhood arises a calamity that shuts everything. Assalamu alaikum. Ya ina maka sallama, kai shiru baka amsa ba. To wai azumin magana kake ne? Naci. Bari ya gama shirye dawa kan. Mu yake jira, ka zo mu je. Haƙi fa. Raina ne a baci. Ranka ne a baci shine haƙi ya fito daga bakinka? Zuciyata take ta farfasa yanzu haka. Wani yaro ne ba ta mure a makaranta. Sango Productions Nigeria Limited returns with a royal emotional love story. Zasu ji irin wannan munanan kalamin daga bakinka Suleiman. Ki haƙuri Zinat. Na yarda. Na bar ki har abada. Me yasa zaka yi haka? Ashe zaka iya cire zuciyarka ka wagan ki? Ba fiye da zan yi. Saboda yadda na gaya miki sabon nan, ni ma kwatsam haka na ji. Yaisa! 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 Ya kake kokarin magana da wanda ka san baya ji kuma baya gani. An Adam Ezango movie. Story by Adam Ezango. Screenplay by Yakubu M. Kuni. Produced by Tahir Aitahir and directed by the Wizkid director Alenu. Yet another clash of the titans as you see the spontaneity of the multiple award-winning actor Alenu and the prince of present time Adam Ezango alongside Samira Ahmed, Aisha Abubakar, Bashir Nayaya, Maryam CTV, and introducing Fadila Muhammad. Hoopi! Ba soyayya muka ne har ila irin mafarkin da muke da abubuwan da muka tanada wa kanmu da alƙawarin da muka yi na mallakar juna gaba ɗaya rubuce. Soyayyar ta kake rarrashi akan ta sadaukarwa wani ita. Shi ma kana da ikon sake halitta wani zuciyar kenan. Tashi ki fita. Kuma ina so ki taimake ni ki nesa da ni. Wataƙila zan iya mantawa da ke. Nisa, haba Faruk, haba. Dole ne idan aka so cire sanka a cikin zuciyata sai an fasa ta. Ni haƙuri. Hoopi, if love is a game, the winner is decided by destiny. Watch